kawai kan wanda ya shigo ya sa mutane da bara kuma mu je ga dizgi. Shin an taba dizga ki ko an taba dizga ka? Maybe ta iya yiwuwa biki ne nan za a je ba a gayyata da kai ba, ka tashi ka tafi sai a je a dizga ka a ce in gayyan soɗe ko me ya kawo shi, ko maybe kuna samun matsala da mutum to yayi irin creating din abu kai kuma ka tashi ka je, bayan ka je ya je ya dizga ka ya baka kunya, abu ne na kunya. Wani kuma sai an maka dizgin ka dawo gida kai ta dariya kai kadai. Shin idan wani abu makamancin haka ya taba faruwa da kai, wani mataki ka dauka? Wani mataki kake son wani ya dauka? Shin kamewa kai ko ka tsaya ne nan a'a kun dambata da juna? A dai ni nawa ganin da in ta shawara na zan iya cewa ka kame ka bar mutum, wata rana duk sai labari. Mostly ba wai ina faɗin kaman in ce masu arziki ko me ba, da masu girman kai da masu arziki mostly sun fi irin haka. Ta iya yiwuwa ka ga mutum ka nuna ka san shi sai ya dizga ka ko ya maka kallon uku saura tara. Kun gane me nake nufi? Da yadda ku manta ina jiran amsoshinku a comment section. In ji da Allah kai da aka yi maka na dariya ne nan koko abin ya zo ya baka haushi koko bai maka daɗi ba, dan Allah yaya ka ji a lokacin? Ko kuwa da aka yi maka nan take ka ba da amsa kai ma ka rama mutum ya ja shi ko ka bar mutum da halin shi? Dan kun san mu mutane ajizi ne, dan adam ajizi ne nan, sai mutum yi wani in ya maka abun bakin ciki na bacin rai daga baya sai zo yana da na sani, wani kuma ji yake in ya ganka ma zai kara maka. To dan Allah da wannan abun ya same ka wani mataki ka dauka? Ka ci gaba da kai kanka wurin ne ko ka janye ka dakatar da kanka da zuwa wurin? Dan matsalolin da ke kawo irin haka fa ba komai bane nan, in ka ce kana da shishige ma mutane kukusa kai a inda ba a gayyace ko kai kokarin kai kanka inda Allah bai kai ka ba za ka bari a zo a kai ka ba. Duk hakan yakan iya faruwa in kana da irin wannan ɗabi'u, kila kana da shishige ma mutane, a'a kai kare na matsayin da kake kana son ka dinga mingling da manya, baka son ka tsaya daidai stage din da Allah ya ijje ka. To duk hakan yana iya faruwa, sai zama da za a ce no ai kai ba ajinmu bane ko kuwa a'a mu ba tsararinka bane nan, ko ka kalle mu dressing ɗinmu da naka yaya yake. Dai da cewa akasari fa mu mata mun fi wannan abun, dan namiji ko da yaya ne nan ko da ba mishi ne ba, namiji ma bari ku ji